Assalamu alaikum, barkanku da yau. Da farko dai ina miƙa ta'aziyata ga 'yan uwan matan nan wadda ta rasu da ita da 'ya'yanta, wadda su a dogon ja da zango suka banke ta. Sun banke kare sun tafi sun je sun yi wasa, ba abin bai damun su bai cikin ransu ba. Kai ko wurin wa'azi ne zaka tafiya ka banke dan adam, wallahi ba za ka samu nutsuwar da za ka zo kai wa'azin nan ba. Wai wani shegen dan daudu taranje an ba shi kuɗi yake yin bidiyo yana wani gwale-gwale, yana wani waye. An sani accident da kaddaran inda rayuwar mutum za ta ƙare babu inda ba ta faɗawa, amma ba ka banke mutum da mota ka koma wai ka ɗauka kwashi kaya ka tai dan kai kayi suna a duniya. Mutane kana ganin kai ka suna ka take uban kowa, sai ka yi abin da ranka yake so, ka banke mutum ka je ka yi harkar shedancin ka dawo, saboda kai kayi suna a duniya kuma masu kuɗi sun ɗaure ma gindi ka yi yadda ranka yake so. Saboda an ce niyyar garin karama mutane, garin karama ɗan adam ba a wulaƙanta mutum, sai ka je ka kashe mutum ka banke shi da mota, ba abin da za a yi. Yanzu wallahi lazi Najeriya in ka banke mutum da mota ka fice ka tafi, billahi lazi wai kafin ma a ce a kai ga hukuma, yan uwan wanda ka banke din ba hakuri ne da su ba, ko ma waye dan Najeriya ba hakuri ne da shi ba. Kafin ma a ce an kawo su sun kashe ka sun kara gaba, kenan sai mutum ya zo Nigeria ya shagen shi tafi inda raya ba a komi. Har da wani shegen dan daudi shi ma ya zo wai waye SK kai nationality ɗinka na Niger ne ma, shege dan wahala makwaɗaici maroki. Allah da ya tsine muku albarka, da uban da ya daure ya jawo a zo a yi abin har a banke mutum ba a komi, da kai dan daudin da wannan katon wuhin dan jaridan da ya zo ya zauna yake wani waye. Can lokacin abin bai dame ku ba, sai daga baya bayan kun gama wasan ku kun samu yan kudaden ku kun danne, sannan wai ku zo ku yi bidiyo da wani fuska abin ga tuban carbi, kun dawo kuna wa mutane magana wai a hakuri me. Sai da kuka gama abubuwan kun karbe kudin sannan kuka dawo dan ka a ce ba ku ji komai a ranku, za ku zo kuna wa mutane bidiyo kuna wani waye. La daidai